to mu yanzu abin da zamu ce al'umma da bangaren kawai abin da muke roƙon kawai su kama mu da addu'a a wannan tafiya da zamu yi. Allah ya ubangiji ya kai mu adar lafiya ko da mu lafiya mu tawar takobi kawai shine muke fata. An yi kokowa kamar guda biyu da kup airtel da kupkin shugaban kasa duka kamar kayi dan galadima, shin a bana ana iya sa ran Lawal Dan Tela zai taka rawa a zuwa gani a Agadez? Insha Allah a yanda nake ji insha Allah ina sa rai kawai in Allah rai da cikin iko Allah ina sa rai takobin nan Allah rai muna kawo shi da magaran. Bakwa shakka sauran yan kokowa irin su Isaka da sauransu? Gaskiya yanzu ne dai sa a bani tsoron kowane dan kokowa kawai dai rabo. To yaya halin zaman ku yake kawo yanzu a kusa a jayawar shirye-shiryen da ake? Gaskiya zama alhamdulillah ba yunwa ba kishirwa kai kawai alhamdulillah za mu ce tunda mu dai mu taɓo samun kula irin ta bana ni dai tunda na hara kokowa dai mun taɓo ga samun kula irin ta bana. Kuma kana jin cikin ka lafiya lau babu wata matsala? Lafiya lau likita ma aka kawo mu nan aka ajiye duk wani mara lafiya kawai likita ya je diba shi kawai lafiya lau ne. A bana akwai kamar sabbin jini matasa a cikin jihar da magaram? Gaskiya muna da samari sosai wallahi. Muna da samari sosai. Wanda za su iya kai labari kuma? Akwai samari insha Allah. Mun ga daga an kokowa da magaram kwana ɗaya biyu sai a ce sauran Lawal Dan Tela. Bana jihar da magaram kin game da yawan kayi za a iya kai labari? Gaskiya bana muna sare mu kai yawan kayi muna so insha Allah muna sare mu tseren kayi ma ba ta kobi ba. Saboda samari yara da gare mu yanzu kaga sun taso kowane yaro ya kama karhin shi. Ga training an yi ga komi yau kwanan mu 30 ba ɗaya a nan garin muna gudu muna training. Bukwa shakka kamar yan koko doso ganin yanzu su aka sama ido kuma su ne shahararru? Ai da magana su ba ruwan su da wani girman ƙato kawai rabo kawai suke nema. To me ke kiran ku zuwa ga yan da magaram a yanzu? Yan da magaram kawai wata muke su kama mu da addu'a ɗaya ba ɗaya kawai Allah zai ba mu sa'a kawai addu'a kawai muke so. Bari in yi su bidiyo. Wajen naka yana rawa sai ka Gaza. Wana baballu. Baballu ya haka. To. Ana yi. Duk wanda bai fito ba nan baya yi. Doki. Anya. Doki ne ko mota? Bonde kamu. Mamadu, an dauke ka ko kin kai dauka? Murtala ta ce fa. Goga, kai. Bari in yi su bidiyo. Wajen naka yana rawa sai ka Gaza. Wana baballu. Baballu ya haka. To. Ana yi. Duk wanda bai fito ba nan baya yi. Doki.
anya doki ne ko mota wanda ya kamo Mamadu an dauke ka ko kai kai dauka ni na dauka Murtala ta ce fa goga kai to mu yanzu abin da zamu ce al'umma da bangaren kawai abin da muke roƙo kawai su kama mu da addu'a wannan tafiya da zamu yi Allah ubangiji ya kai mu a garin lafiya ko da mu lafiya mu tawar takobi kawai shine muke fata. An yi kokowa kaman guda biyu da kup Airtel da kupkin shugaban kasa duka kaman kayi dan galadima shin a bana ana iya sa ran Lawal Dan Taylor zai taka rawa a zuwa gani a Agadez? Insha Allah a yanda nake ji insha Allah ina sare kawai in Allah rai da cikin iko Allah ina sare takobin nan Allah rai muna kawo shi da magaran. Bakwa shakka sauran yan kokowa irin su Isaka da sauransu? Gaskiya yanzu ne sai dai sa bani tsoron kowane dan kokowa kawai sai dai rabo. To yaya halin zaman ku yake kawo yanzu a kusa a jayar shirye-shiryen da ake? Gaskiya zama alhamdulillah ba yunwa ba kishirwa kai kawai alhamdulillah za mu ce tunda mu dai mu taɓa samun kula irin ta bana ni dai tunda na hara kokowa dai mun taɓa ga samun kula irin ta bana. Kuma kana jin cikin ka lafiya lau babu wata matsala? Lafiya lau likita ma aka kawo mu nan aka ake duk wani mara lafiya kawai likita ya je diba shi kawai lafiya lau ne. A bana akwai kamar sabbin jini matasa a cikin jihar da magaram? Gaskiya muna da samari sosai wallahi. Muna da samari sosai. Wanda za su iya kai labari kuma? Akwai samari insha Allah. Mun ga daga an kokowa da magaram kwana ɗaya biyu sai a ce sauran Lawal Dan Taylor. Bana jihar da magaram kin game da yawan kayi za a iya kai labari? Gaskiya bana muna sare mu ce kai yawan kayi muna so insha Allah muna sare mu tseren kayi ma ba ta koyi ba. Saboda samari yara da gare mu yanzu kaga sun taso kowane yaro ya kama karhin shi ga training an yi ga komi yau kwanan mu 30 baɗe a nan garin muna gudu muna training. Bukwa shakka kamar yan koko doso ganin yanzu su aka sama ido kuma su ne shahararru? Ka ai da magana su ba ruwan su da wani girman ƙato kawai rabo kawai suke nema. To muke kiran ku zuwa ga yan da magaram a yanzu? Yan da magaram kawai wata muke su kama mu da addu'a ɗaya ba ɗaya kawai Allah zai ba mu sa'a kawai addu'a kawai muke so. 10e minute, Tassiu Sani saisit comme d'habitude Yaya Kaka par surprise et les terrasses. Dans le public, c'est l'éclatement de joie. La revanche est prise par Zander sur Tawa. C'est donc confirmé, Tassiu Sani est le nouveau roi de l'arène, le sacré champion national du sabre national 39e édition.